baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar wato su koma bakin barkokinsu da kuma mai da mulki ga farar hula ko su ɗauki matakin soji ya cika ba tare da sun bi wannan umarni ba. Gwamnatin sojin Niger ɗin dai ta sanar da rufe sararin samaniyarta da kuma shirin kare iyakokin ƙasar na ƙasa. At the end of the ultimatum, we had expected a swift move of action. Wakilar BBC ta ce mun sa ran kungiyar ECOWAS za ta fitar da wata sanarwa daidai lokacin da wa'adin ya cika ko kuma matakin da za ta ɗauka nan gaba to amma shiru kake ji. Kawunan mambobin kungiyar dai ya rarrabu kan ɗaukar matakin sojin inda Najeriya da Ivory Coast suka kafe kan lalle a da mulki hannun shugaba Muhammad Bazoum. Su kuwa kasashen Mali da Burkina Faso suna goyon bayan sojin da suka yi juyin mulki ne. Kasar Faransa ta sanar da dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Burkina Faso da suka hada da ayyukan ci gaban kasa da kuma kasafin kuɗi. Sanarwar na zuwa ne dai bayan gwamnatocin sojin Burkina Faso da kuma Mali wato bayan sojin Burkina Faso ta ce za ta ɗauki duk wani matakin soji da ake son ɗauka kan jagororin juyin mulki a jamhuriyar Niger a matsayin ƙaddamar da yaƙi a gare su. Ita ma dai gwamnatin sojin Mali ta ɗauki irin wannan matakin da kuma jaddada goyon baya ga sojoji na makwabciyarsu wato Niger. Gwamnatin